sayyidi rasulullah mun bi ka mujin sauda mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto sayyidi rasulullah mun bi ka mujin sauda mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto sayyidi rasulullah mun bi ka mujin sauda mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto na kira Allah wanda yayyo halittu shi ya ƙagi rayayyu rabu yayyo matattu shi ya ce na so annabi salsala dan na yantu alkawiyu ban annabu in ka banna azultu sayyidi rasulullah mun bi ka mijin sauda mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto rabbana kai salati gunfiyayyen halittu Muhammadu Rasulullah majingina gun halittu wanda in ka same shi duniya ka wadatu ran kiyama ka more baka layin batattu sayyidi rasulullah mun bi ka mijin sauda mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto Rabbu sa iyalansa yan gida tsabtatattu da dukkanin sahabatu masu burin mayantu bana manta auliya o sadiqai amintattu kamar su shehi tijjani jarumi mai karatu sayyidi rasulullah mun bi ka mijin sauda mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto sidi jiyali dan umma da kai na fahimtu shehu ibrahim yas da kai na wadatu shehu usman fodi ya tuntuni na fahimtu jarumin mayaƙi ne baya bin karkatattu sayyidi rasulullah mun bi ka mijin sauda mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto sai mu yi majuna guda mu nishadantu tun da rabu ya ba mu mujaddadi mai karatu na yi gaisuwa ya Allah ka sa in fahimtu zan shigo yaban annabi wanda bai so mu cutu sayyidi rasulullah mun bi ka mijin sauda mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto shugaba na san mai manzo da kai za mu yantu ubangidan mai rubutu shugaban mai karatu shugaba na san mai na so ka tamkar na zautu da yarda in ganka kada ya zama na jigatu sayyidi rasulullah mun bi ka mijin sauda mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto Muhammadu Rasulullah tuntuni na jigatu an ga surar jikinka ya gatan halittu Rabbana yi man shaida ka sani na shagaltu da yabon ma'aikinka arziki gun halittu sayyidi rasulullah mun bi ka mijin sauda mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto wanda duk ya so annabi ko ina zai suturtu wanda kuma ya kyare shi wallahi sai ya azabtu yan uwana musulmi mu yi ibada ta kyautu mu daina wasa da sallah musu zumunci mu yantu sayyidi rasulullah mun bi ka mijin sauda mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto gawa babu kyawu ko a tsarin batattu balle mu musulmi da muka zama mun fahimtu mu daina yanke zumunci ko da shi sai mu yantu mu daina giba da zandi da fatan an fahimtu sayyidi rasulullah mun bi ka mijin sauda mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto wa'annan babu kyawu da su kaɗai sai mu cutu Mustapha ya yi bayani kada ibadi su cutu a daina sata da fyaɗe a riƙe Allah a bautu masu luwaɗi ku tuba ku tuna Allah ku saitu sayyidi rasulullah mun bi ka mijin sauda mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto Assalamu alaikum mai saurare
Muna sauraron kasida ta yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga bakin dan uwanku a cikin addinin musulunci Nasiru Hussein Zawiya Nasara Godal binnin magaji local government Zamfara state mai hedikwata Dandime jihar Katsina halarar Shehu Halilu Dandime. Mai neman ƙarin bayani ya tuntube mu a wannan layin 070-6568-7373 a ci gaba da sauraro lafiya. Sayyidi Rasulullah mun bi ka mijin sauda mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto. Mai zina maza ka daina kada ka fada girautu, kudin ruwa babu kyawu dan uwa na fahimtu. Ruwan ke ɓata riba da uwa je nazartu, ga kudin na ta taru amma a layin batattu. Sayyidi Rasulullah mun bi ka mijin sauda mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto. Kuma faɗa ce ta manzon nan fiyayyen halittu, wanda duk ya kiyaye duniya zai wadatu, za ya samu arzuka lafira kuma ya yamtu, sai ya zama abin sha'awa tunda ya samu ceto. Sayyidi Rasulullah mun bi ka mijin sauda mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto. Rabbana ka hore mana takawa gun zakatu, al'afuwu yo afuwa gurmu har ma matattu, bangaren yaban annabi rabbi sa'in fahimtu, ka bani kariya Allah daga sharrin halittu. Sayyidi Rasulullah mun bi ka mijin sauda mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto. Sun ce za su kashe ni ko kuma in azabtu, firgita su ya Allah mai da su balgatattu, kar ka kyale su ganni layin shagaltattu, Allah ka ji kan baba na masoyin karatu. Sayyidi Rasulullah mun bi ka mijin sauda mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto. Shi yake da gurin malam dan na koyo karatu, samu wanda zan sallah na fita layin matattu, gashi har ina baiti gunfiyayyen halittu, shugaban talakawa shugaban masarautu. Sayyidi Rasulullah mun bi ka mijin sauda mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto. Da ina da algaita sai na ce mai karatu, tunda babu algaita jama'a kun hankaltu, ni na tunatarwa a rike tsanan halittu, babu layi fitacce sai na abba ga fatu. Sayyidi Rasulullah mun bi ka mijin sauda mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto. Wanda duk ya hau layin ko ina zai azurtu, Rabbana ka dafa mana mai ta da'a mu yantu, dole in ma kirari ya hasken halittu, assalamun alaika ya mafarin halittu. Sayyidi Rasulullah mun bi ka mijin sauda mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto. Assalamun alaika ya makumar halittu, assalamun alaika ya sirrin halittu, assalamun alaika ya tsanan halittu, assalamun alaika ya nurin halittu. Sayyidi Rasulullah mun bi ka mijin sauda mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto. Assalamun alaika alƙiblar halittu, assalamun alaika ya manufar halittu, assalamun alaika ya mahutar halittu, assalamun alaika ya inuwar halittu. Sayyidi Rasulullah mun bi ka mijin sauda mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto. Walihi wa sahabu mabiya jirgin halittu, tabi'ai da auliya masu son mu hankaltu, yau anan zan takaita da fatan an fahimtu, Rabbana ka kare mu shiga layin batattu. Sayyidi Rasulullah mun bi ka mijin sauda mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto. Rabbana
rabbana muna roƙo kan mu zamto matattu, ƙara mana imani kada mu zama karkatattu, don isar ma'aiki na madogara gun halittu, mai isa agon Allah gata gun halittu. Sayyidi Rasulullah mun bi ka mijin Sauda, mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto. Sayyidi Rasulullah mun bi ka mijin Sauda, mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto. Sayyidi Rasulullah mun bi ka mijin Sauda, mai Fadima mai Ali kai kadai kake ceto.